gaba ɗaya na garin ke wuce a baci ni na kasa gane kan ki wallahi sanadiyan gaba ne yau baba na ba ta mure sanadiya na kuma eh Allah ya sa dai ba wani laifin ne ba ha ba laifi kai ba saboda me ya ce a ka tuno gidan mu har yanzu bai ganka ba Allah sarki Allah na gode kuma iyaye na sun matsa mun har yau na ga wurin ka wallahi yau yanzu haka da yake gani na dawo na kenan daga baji mahaifina yana can naje na same shi kun magana saboda abubuwan da ake ci kazin yaushe iyayen naka za su zo an ishe ni a gida ko ake ta jira karki damu yanzu dama maganar na tawon ga miki kina ta sauri zariye yanzu dawowa na kina mun ga magana da haiki na gobe zai dawo ka da yamma bayan na asabi zai je gida Allah ya ta kuma komi ni ma na kosa ai Allah sarki wallahi ha zuciya na yayi sanyi to Allah ya kai mu amin amin ba damuwa an Allah ya da ai da ni da ke mara zaman zama tibbi ta na laki je ne aka Wallahi ai kin haka yace layin to tsoron layin ma nake ji shi. To gani ai sai mu je rakaki. Dan ni namiji ne ban jin tsoron komi. Ba kasuwa yau. Allahu. Wallahi ba kasuwa. Ai duk gwanda ya fado yau billahi lazila ila. Illahu wa narzi da as-samadu. Hello, wallahi jikin baba ne ya tashi. Eh wallahi sauri nake ne. Yawa. Wallahi. Meye wannan? Meye wannan? Wannan? Eh. Jo wanka. Ban wanka. Ta da gudu. Kai. Wanda ka wani nan mai. Kai. Ashi wasa ne. Ba kai. Wallahi duk wanda ya biyo hanyar nan wallahi sai mun ci. Wannan garanti ne haka yake wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ga waye kai Ghajere ba jini bane a hukan nan dai kallon wannan ka